shine mutum na farko wanda ya ɗanɗana hukuncin shari'ar musulunci da aka ƙaddamar shekaru 21 da suka wuce a jihar Zamfara. Malam Buba Jangebe shi na farko da aka gutsurewa hannu a lokacin da aka kama shi, kuma ya tabbatar da ya saci saniya a wannan unguwar, musamman a wannan gidan. Yaya Malam Buba ya ji a lokacin da ake yanke wannan hukunci da aka kaddamar masa da wannan haddi? Wannan hukunci na shari'ar musulunci a lokacin da aka yanke wa Malam Buba Jangebe ya sanya duniya ta ɗauɗime. Ana ta cece-kuce a kan zartaswar wannan shari'a. Me ya faru a kotun shari'ar musulunci a yayin yanke wannan hukuncin? Tilasta Jangebe aka yi aminta a yi masa wannan hukunci ko miƙa wuya? Wannan alƙawari gwamnati ta yi masu, ko gwamnatin nan ta cika alƙawarin nata a kansu? A wannan halin rayuwa Malam Buba Jangebe ya tsinci kansa a tsawon shekaru 21 da suka wuce bayan yanke wannan hukunci da aka yi masa? Wacce buƙata ke gare su ga gwamnati a halin yanzu? Ku biyo mu tare da Sani Muhammad Sani cikin kundin Explorers domin samun waɗannan bayanai wanda Samnet Media za ta kawo muku.